Tuna baya, tuna baya, tuna baya kan soyayya. An ce tuna baya roƙo, ni na yo shi kan soyayya. Shago yare ya za a manta yadda na sha wuyar soyayya. Tuna baya, tuna baya ba roƙo ba, ni na yo tuna bayan soyayya. Masoyiya ta ba zan mata da ke batun da mun yo soyayya. Kashi san ba mi aure ba, shago ban yo zaton haka nan ba. So da kauna na rayi na sahiba ta ba zan bar ki ba. So nake miyo auren so da kauna haka san ba miyo ba. Ba mi zata idan muka yo soyayya ba za mu yo aure ba. Kin ga so da kaunar ki a raina ko kaɗan ba zan yada ba. So nake miyo auren so sahibata Allah bai nufa ba. It's rap man things. Kin ga sirrukan soyayya zana baki sahiba ki rike min, kuma kin riga kin karba addu'a nake kice min amin. Ni akan kina yo nisa zillimi ba na ji zaki min, wani abu mara kyawu kuma ban zaton haka nan zai zuba. Kin ga sirrukan soyayya ni da ke duka ai mun gane. Ina faɗa kin ɗauka duka ni da ke mun zam ɗaya ne. Babatun faɗa a tsakani mu zauna a fira ba gulma ne. Kin ga so da ƙauna ko a ina ake yin su alƙawari ne. So da shi kenan ni da ke sai ba kwana, ba zaton haka nan ba. Dan Allah ya za a yi ne, sai ki ya bujini ne. Ya za ki zama matata, mun so da ya zanyo ni da rayuwa. Sahiba ta kin zamto ni haka ni ma na zamto ke. Dan Allah rike da amana ai kamar yanda ni ma na danke. Ba na so a ce in barki don kuna barki ni zan kauce. Sanadi na soyayyar mu sahibata ana nuna ni. Karkiya da ni dan Allah so nake a ce da ke ni aure. Sanadin kina sha duka sahibata ana nuna ni. Ga waɗansu na zance na sai a ce matsala ce gare ni. Amana jini na ɗauka tun da inda na ji zaki bi ni. So nake mi auren ƙauna sahibata kan bani.